bincike ne na sociology ko political science a'a labari ne shi ko mai gina labari in ka ga dan zuwa zai ga maka abun nan da ke cikin ran shi ne ka shaɗa zuwa kai sannan kuma in ya ga dama sai ya baka kana buƙatar ka game mafita ko ƙarshen labari sai ya tsaye ya baka na wuce ka kasa bacci cikin dare idan ya baka cikin wani sassanin ya biya labarin shi ya biya saboda haka sai ka bi ka kamo nauyi ka kamo wacce ka hada da wannan sannan za ka samar da abubuwan jiya da daddare na fitar da sakamakon gasa a cikin shekarar nan guda ba ta samu tukoi bayan ƙari sai jiya da dare shi za a je ba da muka su ne kawai na san je kana bukatar su amma na san ba su ne za su tafi muna tabbatar maka ba ta aka ga wannan abin da ake da aka tsaya aka gyara su aka fitar da su din nan waɗannan labaran za su yi mana irin abin da muke bukata gwargwaro kar ga damu duk abin da kake tunani gobe za ka soma gobe me za ka yi bita da kwas kai kan kana zama ne instructor kaga lokacin da za ka zama ka me ka ce mai rubutun na ofika irin abin da nake bukata ga yanin kurka sani saboda wannan rubutu ne na manhaja muna kokari masa shi ne ba kawai nishadin ba a'a akwai abin da muke targeting to don za ga mutane da abin da ke fata amma idan ka ce wannan gajeren labari ne short story ba abin da ka yi wani zai baka abin da kake so wani ya baka haushi wani gashi ya kamo abin kamar zai tafi ya kauce wani sai ya taso kamar zai kai inda za ka yi sai abin ya kare wani kuma da yake ya iya abin za ka yana yawo da kai duk abin da ke bukata kuma ya samu kwanci shi sanya muka ba dauke su a matsayin matakai daban-daban muka ce akwai na daya akwai na biyu akwai na uku sannan akwai na hudu har zuwa da 15 in ka dauko na 15 kana shi da daya ba abin da za ka yi ne ba bambanci ba yanda ba za ka haɗa saboda shi ma wanda ya kama mun ba shi darajar shi amma na ɗayan nan ya kai na biyun nan ya kai na ukun nan ya kai haka kuma za ta tafi daki har zuwa mai har zuwa ƙarshe so kada ma hankalin ka ya tashi wannan abin da kai in ka zo gobe da safe wannan abin da ka zo mu zauna Farfesa Isa na nan ina nan Ado Gidabiru na nan Muhammad Sada na nan Halima na nan Shamsu na nan Abu Zabe na nan duk sai mu haɗu a gida mu gwada this is the first time wanda shi ne kawai na farko da za a yi rubutu ka sa marubuci ya maka yadda tafi mu gwada mu ga za mu zai zamu da sa kuma na tabbatar maka daga abin da na gani waɗannan guda goma da ba zamu wallahi tallahi ina ga wannan ba abin da ya birge ni irin yadda suka ɗauki abin da muke a tsarin musu gana ba mu gaya mu kowa ba ga abin da muke bukata kimiyya muke bukata ilimin lissafi muke bukata ingilishin da nake matsala wajen ɗaliban mu muke so ku je ku zanna ku gina mana shi cikin goma nan na kasa zuwa gida ɗaya biyu ka zuwa ƙarshe wanda ya na ɗaya a cikin wannan ne ba zan faɗa yanzu ba sai Allah ya mu gobe wallahi ya rufe saboda kimiyya ce ta ginin mai man fetur ya ake samar da shi sannan ya amfani da al'ummar da muke cikin ta za ka ga an tara datti ga datti ko ina ya fi cikin dattin ya zama mai ya zama fata da dattin ya shiga cikin dattin ya duba cuta haka ake samar da mai man fetur a ƙarƙashin ƙasa ya fito maka da yadda man fetur yake ake fitar da shi in kana koyar da ɗalibi yadda ake fitar da man fetur ka ɗauki labarin ka gama a da yaro zai tashi kana da ɗan shekara ba inda ya shi sannan duk tsuntsayen duniyar nan wannan ko zai gaba da su wane da ke da kashi a cikin shi wane da bai da kashi wane da ke dubin ke irin wannan sannan cikin labari irin na yara cikin labari irin na yara ban taba gani ba shiga 30 da yake na yi ban taba gani ba yaro akwai wanda kuma kan manhaja da ake wadata ne apps akan da ya gina yaro ne ta kadari ya san me ya san kwamfuta ya san wayoyin nan aka yi kiran shi hatsari ne kan shi ya gina labarin amma me yake yi kawai bai yi sauran da suke ko nika mahaifin shi aike shi nika ta aike shi yana kallon nika yana kallon mai wai shi kullum an da ke nema ya samu yanzu haɗa mai ta haka ya shiga gasa yadda ake shirya abu da wannan hankali ga yadda za ka gina app ga yadda za ka samar da shi ga yadda za ka haɗa shi ga yadda zai zama wani abu daban a cikin al'umma ga yadda kuma za ka ci gasa da shi step by step na ne na gina app haka ya ɗora shi a cikin labarin da shi kake bukata shi kake zan gani sun sani sai iya ba a ma zai ba su ba wanda aka zaba wannan da gwambe yake ba da taɓa ganin shi amma da bincika zai gada shi ba na san shi
sannan yare shi kuma ne wannan kuma ita sani shi kuma da malamin makaranta ne aji kawai ya shiga a cikin aji ya zanna don yi maka labarin naka malami matsala kan allo ce bai sani ba ya gina maka labari akan allon wannan ɗabi'a tsakanin ɗalibi da malami da allo kai shi gina labarin duk ɗaliban kowanne sai da ce kowanne sai da ce saboda ya iya mai ya iya koyarwa so kaga wannan da yake shi wannan bita ce da kwas koyawa zani dorawa zani ba mu da matsala wannan amma an gaba shi a fili ka sa kuɗi ka ce kowa ya je ya zanna ya kawo da to abin da ya sani kawai shi ne adabi ya sani a lokacin nan ba talauci ba amma ba akwai talauci a ciki akwai matsalolin akwai kuma solution ka koma in mun kare cikin dare daga kan dandayin nan zan kira cikin dare kamar labarin shi zan so in gabatar da makala ta a nan wurin ita ce me wanda kuma